kum inni malak, irin mala'ikun da kuke nema ni ban ce muku irin wannan bane, amma idan ka kalli yadda alqur'ani ya deta yan almala'ikatu ka gane cewa annabi sallallahu yana cikin mala'ikun Allah. Dama menene zama makusanta ne, ka zama makusancin Allah kamar yadda Allah ya ce lan yastankifa almasihu an yakuna abdan lillahi, lan yastankifa almasihu an yakuna abdan lillahi wal malaikatul muqarrabun. na'am, wa man yastankif an ibadatihi wa yastakbir fa sayashrumu ilayhi jami'a. Allah ya ce lan yastankifa almasihu da ɗaya annabi Isa dan Maryam bai taba kyaman an yakuna abdan lillahi, bai kasance bawa ga Allah. Sai ce mana wala mala'ikatul muqarrabuna, ballantana ma mala'iku makusanta. Wannan aya kadai ta yasta an karta kai shin suwaye mala'iku makusanta. Shi annabi sallallahu alaihi makusanta Allah ne ko manisancin Allah? Annabi sallallahu makusanta Allah ne. Kenan da yace wala aqulu kum inni malak, ban ce muku ni wani irin mala'ika bane. Irin mala'ikun da su suke nema shi din ba irin wannan bane. Amma yadda alqur'ani ya ta yan mala'ika shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ai ka gana cikin makusantan Allah. Yace iz qalatul malaikatu ya maryam a cikin suratul ali imran qalatul malaikatu ya maryam inna allaha astafiki inna allaha yubashshiruki bi kalimatin minhu ismuhu al-masih isa ibn maryam wajihan fid dunya wala kira wa min al-muqarrabin. Kaga Allah ya ce iz qalatul malaikati, yayin da malaiku suka ce ya maryamu ya ke maryam inna allaha lalle Allah yubashshiruki yana miki bushara bi kalimatin da wata irin kalma minhu daga wurin shi, ismuhu sunan shi almasihu isa ibn maryam, sunan shi almasihu isa dan maryam, wajihan fid dunya wal akhirah, shi mai daraja ne a cikin duniya lahira. Sai ce wa minal muqarrabina, wa minal muqarrabina lan yastankifa almasihu an yakuna abdan lillahi wal malaikatul muqarrabuna. Annabi isa wa minal muqarrabina da yake nan mala'iku Allah ya ce makusanta, ya zo ya ce annabi Isa wa minal muqarrabina ya cikin makusanta. Dole ne ka haɗe su, ban san ko na fahimta ba. In muka daga cikin suratul waqi'a muka dauko karatu daga aya mai lamba ta 7 da yace kuntum azwajan salasa, kuntum azwajan salasa na'am, ashabul maimana ma ashabul maimana wa ashabul mash'ama ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون. نعم da yace wa kuntum azwajan salasa, kun kasance nau'uka guda uku. Sai ce fa ashabul maimana, saboda haka akwai ma'abuta dama. Ma ashabul maimana su wane ne ma'abuta dama? Wa ashabul mash'ama akwai ma'abuta hagu. Yace ma ashabul mash'ama su waye ma'abuta hagu? Sai ce wasabiquna sabiqun, wanda suka tsere sun tsere. Sai fasara musu sai ce ulaikal muqarrabuna, su din su ne makusanta. Lan yastankifa almasihu an yakuna abdullahi wal malaikatul muqarrabun. Ba san ko na fahimta ba. Sai su ce da kai idan ka ce wai mala'ika, ka fasara al malaikatu da mallakan Allah da wanda Allah ya mallaka, to waye a duniyar nan wanda kuma Allah bai mallake shi ba? Muka ce gaba dai Allah ya mallaki kowa da kowa, to amma su mala'iku wata irin mallaka ce ta musamman. Ta me? Ta gidan saba ma Allah. Ban san kwana fanta ba, kuma akwai dalili a cikin alkur'ani. Yanzu idan ka dauki aya mai lamba ta 7 a cikin sura mai lamba ta 58, suratul mujadala, da Allah ya ce alam tara anna allaha ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ardi. Alam tara anna allaha ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ardi. Ma yakunu min najwa salasati إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم. نعم الله يأتي ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض. Shin ba gani ba cewa Allah yana sanin ma fi samawati, abin da ke cikin samai, wa ma fil ardi, abin da ke cikin ƙasa? Sai ce ma yakunu min najwa, ba sa kasancewa daga wani gani salasatin wasu uku illa huwa face sai shi Allah rabi'uhum, shi na hudun su ne. Wala kamsatin ko kuma wata biyar illa huwa face shi Allah sadisuhum, na shidan su ne. Wala adna min zalika ko ƙasa da haka, wala aksara ko kuma sama da haka, mafi yawa haka. Sai ce illa huwa ma hum aina ma kanu, face sai shi din yana tare da su duk inda suka kasance. Summa sa'an nan
yunabbi'uhum yana ba su labari bima amilu yawmal qiyamati dangane da wanda suka aikata ranar tsayuwa inna allaha bi kulli shay'in alim Allah dangane da komai shi masani me dalilin ka wannan ayan dan in tabbatar muku babu wasu guda uku ko hudu ko biyar ko ɗai ko biyu ko miliyan ko triliyan ko ma su nawa ne ba ce inda suke tare suke da Allah me wannan ake karantar da mu babu wani wanda yake mai shi sai yake ga Allah ba san ko na fanta dan mu karanta karatun namu sai mu karanto aya mai lamba ta 10 a cikin sura 50 suratul qaf da Allah ya ce wala kana khalaqal insana wa alamatu waswisu bihi wala kana khalaqal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu wa nahnu aqrabu na'am Allah ya ce wala kana khalaqal insana haqiqa mun halici al-insana mufradin nan sananne mun halici wa al-insan mai mantuwan nan wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu ko muna sanin abinda wato zuciyar shi take sa masa na waswasi muhallin shi sai ce wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid kuma mun bi kusa zuwa gare shi daga hablil warid wato jijiyar wayarsa duka wannan ayin na kawo su ne in tabbatar cewa Allah kusa yake da kowa da cikin babu wani mutum face sai Allah ya fika zama kusa da kai kanka ma karan kanka to amma duk da haka sai gashi Allah ya ce a cikin wato a suratul anbiya in ka dauka tun daga aya mai lamba ta 19 zuwa aya mai lamba ta 20 ya ce walahu ma bis samawati wal ardi wa man indahu وله ما في السماوات والأرض وما عنده إلا الساعة وما عنده لا يسبح عباده ولا يستعصرون يسبحون الليل والنهار لا يفترون. yace وله man fi samawati wal ardi nashi ne duk wanda ke cikin samai wal ardi da ƙasa sai ce wa man inda umar da kyau wa man inda can ya ce ya fi ka zama kusa da mai da jijiyan wayanka sannan kuma ya ce babu wasu hudu za su kasancewa cikin wani gani face sai Allah ya zanna biyar ɗinsu babu wasu biyar za su kasance cikin wani gani face sai Allah ya zanna shida to ko ma ƙasa da haka ne ko ma sama da haka ne inda kake to Allah ya tare da kai to amma kuma sai ya ware wasu ya ce wa man inda wayanda ke wurin shi me wa buyin wannan zancen wa man inda wayanda ke wurin shi ya ce da mu ya fi ka zama kusa da jirgin wayanka kuma sai ya ce wa man inda wayanda ke wurin shi yan bangaren shi wannan ne ya kara fasara maka cewa al mala'ikatu mallakan Allah Allah ya ba komi na duniya wato mallaka ta gaba daya to amma kuma akwai mallaka ta cewa ayi din cewa a bari ban san ko na fahimta ba shi yasa ya ce wa man inda wayanda ke wurin shi la yastakbiruna an ibadati wato a wala yastasirun ba sa yin girman kai ga wurin bauta mashi wala yastasirun kuma ba sa yin qawu sai ce yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun kaji abin da ya mai da su yan bangaren Allah yan kusa da Allah na tare da Allah yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun suna tasbihi dare da yini ba sa yanke ban san ko na fahimta ba dan haka almala'ikatu da ake tuwon mu cewa in kun ce wayanda Allah ya mallaka to waye wanda Allah ya mallake shi to kun ji mallakan ta cewa ayi cewa a bari shine ya mayar da almala'ika suka zan almala'ikatu amma akwai mallaka ta gaba daya Allah shine ya mallaki kowa da komai wannan kuma ta cewa ayi cewa a bari ba san kowa na ganewa ba wannan mun dan ratso ne dan mu kara hankarar da mutane akan wannan gaba sai mu koma akan karatun mu nace ga mu wato mun taho a matsayinmu na masu da'a a matsayinmu na masu biyayya a matsayinmu na masu koyi aka umarci wanda aka ce mu yi koyi da shi cewa ya bi abin da aka yi mashi wahayi ya kuma ce baya bi sai abin da aka yi mashi wahayi in attabi illa ma yuha ilayya ba na bi sai abin da aka yi mana wahayi in attabi illa ma yuha ilayya ba na bi sai abin da aka yi mana wahayi sai ce mi to dan wato mu gane a matsayinmu na masu biyayya nan da muka biyo bayan annabi Muhammad alaihi salam muna biyayya muna koyi muna masu da'a aka ce bi abin da aka yi mashi wahayi nace mu dauka mu san ko menene ba mu ce Qur'anin ne su kaddara ma hadisai ne inda yace bai bi sai abin da aka yi mashi wahayi nan ma mu dauka mu san ko menene ko mu kaddara Qur'ani ne su kaddara hadisai ne
to sai gashi a cikin sura ta 6 duk wannan karatun cikin suratul an'am ne in ka dauko aya mai lamba 106 na ka umarci cewa ittabi ma wuhi ilayka in ka zo aya mai lamba ta 50 yace in atabi illa ma yuha ilayya to ka zo aya mai lamba ta 19 sai yace qul ayyu shay'in akbaru shahadatan قل أي شيء أكبر شهادة قل الله شهيد بيني وبينكم وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى قل لا أشهد قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون. نعم to anan ne aka raba wannan duka turka-turkan da muka biyo bayan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muna masu koyi muna masu da'a muna masu biyayya aka umarce shi bi abin da aka yi mashi wahayi yace bai bi sai abin da aka yi mashi wahayi sai ne yace qul ayyu shay'in akbaru shahada Allah yace da shi kace wai wani abu ne akbaru shahada yafi girma a matsayin shaida yace qulillah kace Allah shine mafi girma a matsayin shaida wannan aya kwanakin bayan wani jihar turka-turka a kanta muka ce musu babu kalmar Allahu akbar a cikin alwani suka ce akwai ina ne da wahala ce wahala suka garzaya a cikin suratul ankabut aya mai lamba ta 45 wa utul ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salata inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa la zikrullahi akbar aka ce to in ka ce wala zikiru to ai ga Allahi akbar nan sai ba haka al'amarin yake ba san girman Allah bane su gani suke wai kan ba Allah suke suna cewa Allahu akbar bayan kalmar muni ke gare ta nan cikin mutanen kawo mutanen da muka tare nan wani kana ya samun akbar nan cikin mu ba san kwana fahimta ba saboda me saboda layi muke na bayi cikin bayin kana ya samun akbar wannan shine mafi girma ko ya kasance na gangan jiki ko na wani iko ko na wani ilimi ko na wani abu saboda me saboda cikin ƙwaryar da muke mu muna da yawa shi ko Allah ƙwaryar da yake shi kadai ne bai bukatar ce mai akbar ma batawa ne gaba daya ban san ko kuna fahimta bari buga muku misali don ku gane kai in kana da mata 3 kana da yaya 10 cikin yayanka akwai akbar akwai babba cikin matan ma akwai kubra akwai babba in aka ce wannan shine mafi girma daga cikin yayanka zai dauka tun da ba shi bane wanda ya ce mafi girma daga cikin matanka zai dauka haka ne to ita matan in ka dawo ta ce ga mai gidanmu mafi girma kun gane zancen ta ce wannan shine mai gidanmu mafi girma akwai wani ke kina akwai wani ba san kuna fahimta gaskiya ne ba wannan shine mai gidanmu mafi girma kina akwai dan karamin mai gida in ba kana to shine layin da Allah yake ba a sa mai ismu tafadil in ka ga an liƙa sunan ismu tafadil jikin Allah to wani abun ne mafi girma amma ba Allah ake nufi ba gaskiya ne ba san ku kuna fahimta ba nan qul ayyu shay'in akbaru shahada qulillah menene mafi girma a matsayin shahada saka ce wai qulillah ai ka ce qulillah baka ce kuma qulillahu akbar ka bata aya sai dai ka ce qulillahu akbar shahada ko da za ka kaddara ta gaba utul ma uhiya ilayka min kitabi wa la zikrullahi akbar kuma da ambaton Allah mafi girma mabiya hadisi suka kai suka kawo suka ce na akwai Allah akbar na ce ba Allah akbar akwai Allah akbar sai muka leka cikin tafsiransu aka yi sa'a wanda suke malakabi da sayyidul mufassirina wai shine shugaba cikin masu tafsirin da na leka sai naga abin da yace wa qawlihi wa zikrullahi akbar kuma zancen Allah wa zikrullahi akbar sai yace ai wa zikrullahi li ibadihi akbaru idza zakaruhu min zikrihim kuma ambaton Allah wurin bayan shi yadda ya tarjuma yadda ya fasara sai ce akbaru shine mafi girma idza zakaruhu yayin da suka ambace shi min zikrihim daga cikin ambaton su kenan tunda ambaton na da yawa kana yi ambaton abokinka kana yi ambaton mata kana yi ambaton wani su wani amma idan ka ambaci Allah to wannan ambaton shine mafi girma ba Allah ne mafi girma ba babu wani dole haka aka tashi akan ba Allah akbar a cikin alqur'ani ban san ko na fahimta ba dan haka nan ya kafa Allah matsayin shaida kul ka ce ayyu shay'in wani abu ne aka bar shahadatan wanda yafi girma matsayin shaida sai ce qulillah ka ce Allah ne to shi da nan tunda shi yafi girma ai lakinillahu yashhadu ma لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا to kaga yadda Allah ya zan aka bar shahada shine mafi girma shi idan ya bada shaida to zance ya kare to shi Allah na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce shahidun bayni wa bainakum ya zama shaida tsakanin da ku
sai ya raba garrama ya ce wa uhiya ilayya hazal qur'an kuma an yi mana wahayin wannan alqur'ani kenan wanda ke ganin hadisai ne mu kuma da muka ce qur'ani ne ga inda muka samu fita alqur'ani